Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa ga ci gaban labarinmu mai taken darajar yayana. Kwanci tashi dai abun ba wuya. Aliyu ya auri Sadiya, gashi kuma yanzu yana da shirin ƙara yan aure. Domin ku ji yadda aka kaya, biyo mu ku ji wannan labarin. Na miƙe na je na buɗe musu ƙofa, gabana yana ta faɗuwa, zuciyata tana maimaita addu'a. Suka shigo suna yi min sannu, wasunsu suna kallo na wani iri, amma duk da haka na saki raina ina yi musu sannu da harshen turanci. Na je na buɗe musu ɗakin, suka yi sororo a tsakar ɗaki, don ga al'adarsu miji ke shirya wa mace ɗaki ya zuba mata komai, ita kuma iyayenta su yi mata kayan sawa. Nan fa suka soma yare, duk da bana ji, amma ganin yadda suke magana suna taɓa baki, na fahimci zancen nasu ba na daɗi ba ne. Na je na so mu fito musu da kuloli, sai ga su yaya sun shigo. Da ƙirƙiro fara'a ina yi musu sannu da zuwa. Falo suka je suka zauna, na gabatar musu su ma da abin kari. Na kula yaya ya ji daɗin yadda na saki jikina, na kuma yi musu abin kari. Nan na bar su na yi ɗaki. Bayan Mudiddar da danginta sun gama karyawa, sai suka samu Aliyu da Usman suna yi musu ƙorafi ba su ga komai a ɗakin ba. Usman ya ce, mu a nan da kaya amarya take zuwa. Suka ce su kan ba haka ba ne. Nan suka fito masa da akwatunan amarya, har da namiji da na maman shi da kuma na danginsa. Aliyu ya ce shi kenan zai siya daga baya, amma yanzu a kwaso na ɗakinsa a sa mata. Suka ce ba komai. Ina ɗakin nashi ya shigo, wanda zuwa yanzu ya zama nawa. Ya zauna. Sadiya kin ji wata sabuwa? Na kalle shi ya ce wai ni zan sai mata gado. Na ce ina zaton haka al'adarsu take, don mun taɓa yin zancen da wata 'yar ajinmu da muka yi NCE, take ba mu labarin al'adarsu. Miji ke yin kayan ɗaki, kuma sadakin su yana da tsada, amma mace za ta ja jari da su, ita ce za ta riƙe gida. Wasu kuma jarin daban miji ke badawa. Wanda ba musulmi ba sun fi. Musulmin su kam sai sun yi aure suke tarewa gidan mazajensu. Ya ce ni dai yanzu ya za a yi? Na ce su zo su ɗauki wannan gadon. Na tsura masa ido cikin mamaki, sai ya ce ko ya kika gani? Na miƙe na nufi ɗakina. Bayan na ce me zan ce kai da abinka, na shiga ɗakina na soma kallon ɗakin, ina lissafa yadda zan gyara shi ni da yarana da na bar musu gadona, tun da dama katifu gare su. Sai gashi ya shigo. Ku biyo mu je abinda Aliyu zai gaya mu Sadiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.